ina so ne kai mun focus pass. Za ka iya mun galantoyi. Za ka iya yin baba da kanka ba zai ba saboda baka da gashi kuma kana da girman kai. Garma mai faɗin saran ƙasa. Wani sabon haushi ya kore na kwikwiyo sai manyan masu fikar datse kaceceniya. So da kauna yau shi ne na zo na farta miki. Wallahi baba ka ban dariya. In kuna gano sabon tsarin shiri ne na musamman. Yanzu bisan mu ne ya lalace. Me lalace ne? Ba zai wuce rotoscopy ba. Copy ne. Exactly. Mashahurin kamfanin fina-finan Hausa mai lakabin Garga Productions su ne suka kawo wannan zubi don nishaɗin jama'a. An baje sabon kolin gani na kore yanar idanu. Ƙara'i. Ni ma ina so in je Facebook din nan, amma a ina wata tasha ake hawa mota zuwa Facebook? Idan ka je tashar Naibawa, kana zuwa nan tashar Naibawa kun dan gareji. Akwai kwai darasi in an siyo shirin Ƙara'i. A tsoraci mai sunan ƙeya ta ina ma ba haka ba in an mallaki shirin Ƙara'i. Malam me zan gani haka? Bai kamata a ce ke na aura ba. Saboda ke kwanje buci. Siya. Aukai shedan din kuma ta haka ya sarke ka? Shedan mugu ne na faɗa na kuma faɗa shedan mugu. Babban zubin yanayi ne na sabon tashe da ke fita. Shirin Hausa ne jama'ar Hausawa suna zubar gadon wata rayuwa mai ilmi. In samu hutun ba zan Ƙara'i ba. Gaban in kada kuka ba da dawa kirki ka ce mun wai ƙara'in holewa? To alantar ne ban iya ba A samu. Tarin ƴaƴayensu da nauyin iyalai bai kore musu bara gurbin rayuwa ba. What's up? Ƙara'in rayuwa ita suke yi daga bisani duk sun haɗe da shigan negogin fannin tsanani, fannin ban dariya da takaici. Wannan shigar shine ake ce da shi London must come. Ni da goro. Ai sai na yi welcome back. Sai kai welcome back. Qur'an sai na gama Ƙara'i. Shirin Ƙara'i ya fita tas da fitar iyawar aikin kwarai, shiryawa Rabi'u Garga da gani babu tambaya. Wanda ya yi aikin ma'ana daraktan shirin Hassan Giggs mai umarni a Ƙara'i. Ina so wannan magana ta zama sirri. Zan fasa kwam. Wannan ba damuwa ta bane. To zan kashe kaina. Ki dauka shi kenan. Kar kuma ki dauka na hakura. Broken heart is a twisted heart. You understand it is surely fold and scattered like a pack of cards. It's an emotion-laden story. From the stable of two Ifrit Empire comes another heartfelt movie, Karangiya, directed by Yakubu Muhammad. Na zo ne in gargade ka. Ba roƙonka na zo yi ba. Will you shut up, you bloody fool? Da na san cewa matakin da aka ɗauka kenan, wallahi da ban baka izini. It's easier to make amends if all remorsefulness is genuine, real and irreversible. Here is Samiro in the State House. Honor is given to whom honor is due, and when the first family is in disarray, the governed are bound to be misled and confused. Karangiya. Kada ba mu shirya ba, kalli idani ya zo ba.
na so ka san hujjata gani gaka. So gamin jini shine soyayya in baka gane ba. Wacce nake so tun fil azal fa ba zan juya ba. Gani gaka ni nazarin so. Gani gaka. Babu kamar so. Gani gaka. Wai shin ma menene so? Gani gaka. Bani labarin so. Gani gaka. San da nake shine so. Gani gaka. San gaman jini shine so. Gani gaka. Ka faɗi tun ana rukunin so. Gani gaka. A jini ɗaya ake gane so. So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake kauna da'iman fa ba zai canza ba. Gani gaka. Na zama tauraro. Gani gaka. Ni aka sauraro. Gani gaka. Ni na zam toro. Gani Zaki a gaka. daji bai tsoro. Gani gaka. Tinga na ja ka turo. Gani gaka. Bakar magana ka zazzaro. Gani gaka. Kai ne fa ka faro. Gani Zaman gaka. aminci na yi roro. Oftentimes, the wanted one is the one right in your neighborhood next door, but one fails to recognize him and escape meeting his waterman. It does not amount to sacrilege if you love the look-alike of your blood sister. Space and time are the deciders of every conflicting situations, no matter how difficult the jury finds it. Ko a wani lokaci aka shiga ɗakin munafuka daidai ne. Yanzu kai baka ji kunya ba da faɗin irin wannan magana? An affair between and amongst the children born with a silver spoon in their mouth. It's a film with focus on cream de la cream of our society. Gani Gaka. Baba, hada kai, kuka shirya manakisa. Ba zan fafata da kai ba. Dan in ka ji ana magana fafatawa to ƙarfi ya zo ɗaya kenan. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Gani Gaka. Class and sophistication. Gani Gaka. Lawlessness and mass murder. Gani Gaka. Love and care. Gani Gaka. Favor and brutality. Gani Gaka. Produced by Sunny Danger. Directed by Yakubu Muhammad. Gani Gaka. The pride of every woman is to be the numero uno of her husband. Productions brings back the evergreen Sema Muhammad and charismatic Zainab Abdullahi alongside the multiple award-winning actor Alinuhu in a new family saga, Zuri'a. Faɗa inda rai da lafiya ba za ku gama.
home. Na yana. Yayan ki ko yayana? Ya kake gaya min magana wata iri? Na gaya maka makaranta za su koma. Mishin sau nake canja masa makaranta. Baka isa ba. Bayan makarantar da suke da addini okay? Sannan a ce za a canza musu makaranta yanzu? Ba san iya barin yayana a gurin ki ba saboda ban san irin tarbiyyar da ke tare da musu ba. A love affair. Tun da shekara zo na roƙe ki. Ina cikin wani hali ne. Ni ma ai ina gudun shiga cikin wani halin ne. Shi yasa kika gana haka. Dan Allah ki ce min kin amince. Wannan fa kina magana da akan rayuwata. Akan je inda ba za a dauke ni daraja ba. Inda za a dauke ni. Mara zuciya mai nacin soyayya. Halin ba haka nake ba. A confrontational drama. To yau ina so ka tabbatar min kwanciyar hankalin zuri'arka shine kwanciyar hankalinka. Farin cikin zuri'arka shine farin cikinka. Jin daɗin zuri'arka shine jin daɗinka. Ba abin da ya faru. Duk kin biki daga hankalinki. Dole ne daga hankalina. Idan wani abu bai faru yau ba, ai gobe zai faru. Haba, bai kamata ki dinga faɗan wa'annan kalaman ba yana fara da jayi. Kada ki koya min yadda zan yi magana. Ni na ga dama ne magana ta aka kuma nake son yi magana ta aka. All within a family. Where, when, and how do they seek solace? Find out in Zuria. An Alinuhu movie, also starring kid actors Ummi Kulia, Fatima Alinuhu, and Ahmad Alinuhu in full-fledged roles. Screenplay by Abdulkarim Papalaji, produced by Ibrahim Binuhu, story and directed by the Whiskey director Alinuhu. Some say a family is a bond, while others dispute the statements. Akwai abin da baki fahimta ba. Dala mishi da baki. Ki je can ki samu shashashun yan wankin yasa kwa ci gaba da yin abin da kuka so shi. Now, the big question is, can two mothers make a home? Find out in Zuria, the most emotional family drama of the year. Coming soon. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah, masha Allah. ما في مشكلة ما في ما شاء الله ما شاء الله. barka dai. Assalamu alaikum. Kufa. Daga yana? Ainihin mu almajirai ne masu karatu. Mun zo wucewa ne muka ga lalle gidan nan gida ne na mutunci. Ya kamata mu ainihin tsaya mu gaye da Alhaji. Mafi mishkil. Ga Alhaji nan ma. Bismillah. Assalamu alaikum. Bismillah. Assalamu alaikum. Alhaji. Barka da fitowa. Barka da Alhaji. Kai. Me ke tafi da ku? Ya sayyidi. Ayi masa bayani. Alhamdulillah. Mun zo mu gaida Alhaji ne kuma mu almajirai ne. Muna neman abin sadaka ne. Sangami. Duba mun su. Alhaji, wannan zai iya daukar dako, kayan da zai dauka jaki ma ba zai iya dauka ba. Ko? To ɗayan fa. Alhaji wannan lafiyayye ne zai iya noma. Shashashan banza shashashan wofi. Kuka wannan gidan? Da gumina na gina shi.
kun zo kuna yawo kuna fakewa da addini kuna karɓar kuɗaɗen mutane. Sangami. Alhajin Allah. Yi musu bayanin waɗanda suke karɓar kuɗi a gurina. Ko ni zan karɓi kuɗi a gurin Alhaji. Da ƙyar nake karɓar kuɗi a gurin Alhaji. Waɗanda suke karɓar kuɗi a gurin Alhaji su ne waɗanda ba su da ƙarfi. Kuma da koma ba za su iya ba. Ballantana su ɗauki kaya. Su ne gwanaye gudun sa hoda da jambaki. Masu karɓar kuɗi a wajena sai mai iya ɗaura zani da kallabi. Su ne wa'anda idan an ba su za a amfana da su. Sangami? Sun jima a gidan na raka su goma gida. Sun manta takalmin su da. Bai ta kada. Bai ta kada. Okay. Now in the mix with the people's favorite DJ. What it do, baby? DJ E Cool, spinning the hottest tracks around town. What up, it's your girl Myra, and you rocking with DJ E Cool. Expect nothing but the best. Man, it's that boy A-Rock straight out of Cali, live and direct with DJ E Cool, straight out of the ATL, man. What's up, man? It's your girl Teddy, yo. Kai, driver! Dakita nan! Alhaji lafiya? Kai, ba na son maganar banza. Wala Alhaji har na tsorata na aza ko trailer ce take son ta buge mu. Baka ga abin da yake gaban ka bane? Ko ba abin kallo bane? Ko ba abin da za a tsaya bane? Kai, stop. Kai, fitan ka tare min su maza da Allah. An gama. Lafiya kuwa malam? Lafiya lau babu komai sai alheri. Alheri? Ni ban ga alheri a nan gurin ba. To ga jaka kudin nan gashi nan ga alhajin nan shine. Kun gaishe tsohon dan majalisa ne na kasan nan. Sannan tsohon dan siyasa ne a kasan nan. Shine mataimaki na matatan man fetur. Ka gane ma'ajiyar shine mataimakin. Sannan bai san adadin gidajensa a cikin garin Abuja ba. Filayensa ko ba za a iya irga su adadin su a cikin wannan garin ba. Yana bala'in harka da dala. Sannan a gidansa akwai kuɗi, a motarsa akwai kuɗi, a jikinsa akwai kuɗi, a ofishinsa akwai kuɗi, duk inda yake tafi kuɗi ne. Alhaji kenan gashi nan. Shege sange. Ka san sunana abu ɗaya ne kawai baka sani ba. Duk wacce na yi mata fara'a ta dawo min da ita tana da kyauta mai kauri, kuma duk wacce na yi hira da ita na kan cika mata jakarta da kuɗi. Duk wacce na aura gida isi, mota isi, madafan gida na isi. Sangami sun yi fara'a ba su 50,000. Shege nera. Yawa. Shege nera. Amma dai wasa kuke yi ko? Karɓi ke yarinya Allah ya miki. Alhaji. Ina cin ki. Yaushe za ka zo gidanmu ne? Alhaji, a Huseto ne ke sa. Raliya, me yasa kike min haka ne? Ni fa bana son bakin ciki. Sannu Salima. Dan Allah waye zai dube ki ya dube ni, ya dauke ki ya banni. Hawa kin san wannan abun ba zai yiwu ba. Shegiya nera. Ku dakata. Ku ba tsaye bane? Ƙawaye ne ma. Kar ku bani nera ta raba. Mu ƙawaye ne mana Alhaji. Kuma tunda muka taso fa mun taso tare. Ba abin da yake raba mu sai bacci. Dare kadai yake raba mu. Ku je ku yi shawara a tsakaninku.
duk ɗin ku zan aure. Duk mu? Uwar ku ɗaya ko uban ku ɗaya? Ba su kati. Idan sun yanke shawara su neme ni cikin gaggawa. In kuma ku neman cikin gaggawa to kun yi asara ta. Sannan mu gama. Da Allah malama ki bari. Ki bani mana dauki lamba. Ni je zan kira shi. A'a. Ki bani dauki lamba shi mana zaki dauka. ina cire kayana kawai sai wani dawo za su ba da ansa. Yara sun ka gauta. Shegiya nera. Kin san fa yana jiran mu. A'a, kin ga shawarar nan da muka yi jiya kan mu fasa. Abinda muka yi ya aure mu biyu mu haɗa kanmu. Kin ga idan muka je ma cikin gidan sai mu haɗa kai mu kori sauran mata. To kuma kin san wani abu? A'a sai kin. Idan fa zai kai kayan lefen shi har da mukullin mota. Ke dan Allah. Wallahi ba ta bi na bashi rantsuwa. Ke? Ki ce dai za mu ci daɗi. Sosai. A'a kawai mu haɗa kai kawai. Gashi ne yana jira mu sauri. Ai ga sunan ma alaji. Ga sunan. Alhaji. Yawwa sannan ku dai. Ya an kun yanke shawarar? Alhaji ikon Allah. Alhaji yanda ka saci zuciyata haka ka saci zuciyar yar uwata. Gaskiya ka cika gwani wurin sace zuciyar yan mata. Ke yan mata faɗi gaskiya. Wallahi da gaskiya Alhaji. Dan gabaki ɗaya mun kamu da ciwon sanka. Gabaki ɗaya mun amince. Sangami. Gaya musu sarkin yaƙi kuma ka gaya musu masoyarsu. Haba Alhaji ka bata mana raina. Gidan Allah ya isa haka. Alhaji kai haƙuri kaji, kai haƙuri. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu matan ka ne. Kai haƙuri. Alhaji, wai da Allah matan ka nawa ne? Sangami? Ba su lissafi. Yara kun yi lissafi? Ƙwarai kuwa min iya. To a cikin 4 a kwashe 2. Saura nawa? Saura 2. Saura 2 ko? To a tara da 2. 4 kenan a ciki. 4 kenan? To da sati 2 za ku zama kuku 4. Nan da sati 2 kenan auren mu da Alhaji. Shegun yara sun iya lissafi. Kun san dalilin da isa nake so in hada da irin ku? Saboda ke ya sirriya ce, ke kuma ya duma-duma. Don haka gidana kullum canji ake. Yau a yi taushe, gobe a yi miyar kuka, a yi kubewa, a yi kalkashi. Ke ƙarshe har ma a zo a yi miyar kuka. Don haka nake son siririya doguwa, nake son fara, nake son fara yar duma-duma, ina son mai yan dan taɓaɓɓen hanci, ina son mai siririn hanci, kuma ina son kitubur kuma ina son ƙilili. Kai ba sai na gama fassara muku ba, ma sai na muku bayani ba ma. Alhaji, kenan za ka iya auren mata ɗari. Duk da haka zan yi a hankali. Ai ne gidana kullum a lissafi yake, kullum ana tarawa ana kuma ɗebewa. Haka gidana yake. Mai gida, san da zuwa. Yawwa, ke kuma mai haka kike kuka? Ba Alhaji ba kuka nake, murmushi nake yi.
Oh, haka murmushi yake amma na kotsina na murmushi fuskar ba wani haske ba wani fuska a yatsu ne. Dalaji kiramin yan wanki za a yi lissafi. Lissafi? Yau ranar lissafi ce. Ya game nake yi fa. Dan Allah. Ai game da daɗi. Ya yi kyau. Lafiya na ganki jikinki a sanyi. Yau ana yin ta. Da Alhaji ne yake kiran ku. Me yake faruwa ne? Yau ranar lissafi. Lissafi? Mu je falo yana jira. Mu je falo. A cikin 4 a ɗauke ɗaya saura na. Alhaji sauran 3. Sauran 3? Sauran 3. Hajiya babban da ke kin fita daga lissafi. A cikin 3 a ɗaya bai saura na. Alhaji, saboda Allah kuma wannan karan Alhaji har mata biyu za ka saka? Ba saki zan ba. Za mu ɗebe ne sannan mu sake shigo da wasu. Ai a cikin satin nan za mu mai gurbi. Ai kin sani ba na barin gurbi wannan suna fita na cika shewa. A cikin kuwa ce take da ciki tsakani da Allah. Ga mun gaskiya, ga mun gaskiya. Wallahi ina da shi har tsawon wata 2. To kuma kan sai a nufi iyaye a ji a same su abinda suke ci wayanda aka baro su suke ci sai a koma a ci gaba da ci da su na sauwaƙi. Sai me tafi nono fari zaman gidanka zaman kaddara. In ba kaddara ma zan zauna da kai. Ka dube ka dube. Tsofe Kai ma ka san ni ba ajin ka bace ba. Kurin kaddara ne da bin da bake ka ne wallahi. Nasiha ba ta ko wallahi ba za ka aure ni ba. Ina yar yarinya da ko da bin iyaye in ban da kuɗi ba abin da zan zauna ni a gidanka. Dube ka tsofai da kai. Kalle shi. Sai kuma ji a samu tsohuwa. Duk da ma dai ana yayyafe. A haka dole mu fita don ina da mutum. Yayyafa ake amma dai mana da mutum. Na'am. Musa direba ba nan. Ya ka kira mishi maza. Musa. Maza ana. Musa. Musa. Alhaji ina da tambaya. Menene tambaya? Alhaji waɗannan matan da zaka auro yanzu idan suka shigo gidan da mata na nawa kenan ka aura? Sai kin tana lissafi na manta. Idan waɗannan matan suka shigo wannan su ne mata na 30 da ka kawo gidan nan. To anya Alhaji kana tsoron mutuwa kuwa? Anya Alhaji kana tunanin haduwarka da Allah? Wanne za a fasa? Mutuwa ko isabi? Kuma ki ga wanne ne haramun daga ciki? Sakin auren ne ko sakin? Dama ce ta same ku saboda haka ku ci arziki ku bar arziki a mazauninsa. Haba Alhaji, ta yaya za mu ci arziki kuma mu bar shi a mazauninsa? A'a, mu dama burinmu mu ci arziki mu mutu cikin arziki. Kaga ba magana wai mu ci arziki mu yi waye. Amari, ai yau duk abin da kuka faɗa daidai ne. Wace ce ya kamata amarya yau? Ni mana. Ko dai ni ba? Ko mu ba? To ni dai yadda dai kuka yi. Alhaji. Ka zaɓa. To ai ko kuwa a'a can kulata zan yi wacce ya tsaya a kanta ita ce. Kai kawai a kashe fitila. Zan kashe fitila ku canza guri. Zan biyo duhu wacce hannuna ya kai kanta to ita ce da ni yau. Ko kuwa kun yadda? Mun yadda.
ina yi zan kirga uku da na ce go zan kashe fitila ku maza ku canza wuri ina kirga uku zan ce go to sai ku maza ku canza wuri ana ji na ku 1 2 go. Kin ga motar taki? Alhaji na ga mota. Ai har an ɗana ne. Ai Alhaji. Ka mana kokari. Ka saya mana mota ne da ƙawata? Ai sai godiya. Raliya. Na'am. Kun yi aikin da za ku ci motar ne. Wasu da suka zo ma ba su ci motar ba. Domin na yi aure da dama ban ji daɗi ba ban ji annashuwa ba ban ji nishaɗi ba irin ku so ba abin da zai ce muku sai dai godiya kuma na yi aure da dama wasu da suka zo keken ɗinki suka ci wasu da suka zo 100 suka ci wasu da suka zo 50 suka ci ke wasu da suka zo 20 suka ci in takaita miki ƙarshen bayani wasu ma da suka zo ranar da suka zo ba su kwana ba da takardarsu da safe suka ƙara gaba. Alhaji yaya haka ya haka? Ba ƙwararru ba ne ba su iya komai ba ba su iya zaman aure ba amma ke ba abin da zai ce miki. Alhaji ba na so ba. Ni an ina so da ke da ƙawaiki kuma komai a rayuwata ai ba abin da zan ce muku sai gode. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Alhaji kenan lafiya dai ko? Ba bacci nake ji ba. Zan shiga ciki. Na yi ciki kuma ina jiran ki. Alhaji. Raliya, kwam. Alhaji. Enter Raliya. Alhaji. Follow me, Raliya. Alhaji. Come, Raliya. Yawa. Madam, kina da maganin ciwon baya? Okay. Akwai Cataflan 500 milligram. Or make I give you na Ibro. Wanne ne kuna so? Alhaji, tana magana wanda yake so. Alhaji. Tai wallahi tai billahi lazi tai wallahi tallahi tai. Wetin I do na yi mene Alhaji? Komai a rayuwa ta wallahi. Gashi. Naira 100. Sangami. Ba ta 10,000. Goma? Naira 140 ne kawai 140. 140 din na magani ne. Shauran ki rike. In rike sauran canji ne. Alhaji. Na gode. Sai ma na zo da daddare. You will come back. In the night. Oh, okay too. Thank you. Alhaji. Na gode. No problem, Alhaji. Anytime make you come here. You're welcome. Thank you, baby. Small, no go, no fall a bit. No problem, madam, no problem. No problem, baby. Baby, no problem. Kai talar, haba, kai rike ni ba laushi jikinka. You go fit come back, I'll give you the remaining money. Madam, bye. Bye, madam. Ay, kan na mu kofa.
Kai! Nyamuran nan tai. Amma nyamuran nan tai. Nyamura? Tai. Nyamura kuma Alhaji. Ina kai na nyamura. Duk ga 'ya'yan Hausawa wanda suka fi kyau me zaka da ita? Kai musu. Shashan banza shashan wofi. Baka da hankali? Kai wawa ne kai? Katon banza. Ka ga abin da na gano? Kuma su nyamurai suna da wani sirri nasu. Ga iya girki, ga iya rike miji, wanda su 'ya'yan Hausawa Fulani ba za su iya yi. To Alhaji, ai ba wani abu in dai ta haka ne. Ai dama ai gidan baban cire duce, kuma dama musulmi ne. Ina ganin sai a tura masa mana, menene babu wani abu. Zan tura. To amma Alhaji lissafin ai ya canja. Kaga waɗannan sun shigo yanzu suka shigo. Su biyu yanzu ga wannan ita kuma ciki ne da ita wata 4 to ban san kuma ya za a yi ba. Ba hanne ta haihu a gidansu. To ina jin ka. Ji Alhaji ya ga yarka ya je sayan magani a kemis. Nan take sai ya ji ya kamu da santa. Kuma ya ga ya kamata a ce ya aure ta. Sakamakon haka ne ya ce lallai sai mu zo mu same ka domin mu nema masa aurenta a gurinka. Na Chinyere. My beautiful daughter. Chinyere. She's very, very beautiful. And kun ce Alhaji yana da kudi. Ƙwarai kuwa. Alhaji mai kudi ne. Amma ya risi wanda zai turo si wannan. Ai mu ne mutanen da muka fi kowa kusanci da shi. Kariya ne, na lai. Akwai wanda sun fi ku mutunci a gurin Alhaji. Wanda sun fi kusa da shi. Ba wanda suka fi mu mutunci a wajen Alhaji. Domin kuwa wannan da kake kallo, wan mahaifinsa ne. Wannan kuma kawunsa ne. Ni Don't talk about it. Huh? Yes, Saka. Kariyanku. Go tell and say, me, Papa Chinedu, ba zan ba da ya ba sai na ga wannan dattawa guda biyu masu mutunci. Sai na ga wannan dattawa masu mutunci. Idan shi mai kudi ne, sai gane. Idan shi mai kudi ne zai gane magana da na yi. Don haka ne, ba zan ba wani yana ba, yaro na ba. Sai wannan dattawa biyu masu mutunci sun zo nan gidan. Idan za ku gane kofan da kun shigo, ga la fita ta gurin. Jot. Kaji wannan kuma da na warin taloshi. Wa'annan mutanen da yake faɗi wato mutane ne masu mutunci da daraja, kuma duk inda suka je neman abu sai sun same shi, kuma da kyar ne su je neman aure ba su same shi ba a duk faɗin duniya. Amma ai duk duniyan nan babu waɗanda suka fi mu kusa da kai Tanko. Ahab mutum biyu nan da inyamurin nan yake magana a kansu sun fi ku kusanci da ni, don da su nake kwana da su nake tashi, kuma sun fi ku
sun fi ku mutunci a idona da idan duniya kuma kanku kun fi son su da ni. Alhaji wace irin magana kake faɗa haka? So yake in tura masa da Alhaji Aliyu mai Barno da Dr. Clement Ison. Su yake so kawai in tura masa. To ai mu ba mu san su ba. Kagan su? Wa'annan mutum biyu su ne farare bugun Abuja. Aha, ina jin kama. Me ya kawo? Ni ne mutumin da na turo ma da tijai jiya. Su zo su same ka kan magana yarka. Jiya sun zo nan. Kowane ya baza baba riga. Ina aike take yana sai surutu ko na magana. Na ce musu nu ba haka nake ba. Akwai mutane guda biyu datawa wanda ka turo su nan gidana. Ko bai karoke abu ba sai yi baka. Za su yi ansa ko menene nan ba tare da karoke ni ba. Za su yi tafi da shi. Na zo da su. To in gani mana. In gani alama. Kai, Sangami. Yes, Nahi. See that Yes. Huh? Yes, Sune wana. Gasuna. Sune wana. Sune. Yes. Hey. Sune. You are killing me, Alan. Wala, kazo de sukuma, kazo de ubas. Alan. Alan. Wannan. Sukudi. Sasiya tafiya maka da wannan da cin ne. Har gidanka, they can drive. This one, they speak any language. They can talk. They can do anything. Chiare. I'm joking. Chiare. Come with water, with cool water. Now very important visitors with cool water. Come with cool water. Oh, baby. I know what you mean, Alaji. My daughter is very beautiful. Nana. This is your husband. How can he be my man? Come and talk with magana easy. Not talk of Eze. Eze aturu mutane they cannot even open a mouth and talk. What about see abu de bakiba beleshi magana? Look at what Alaji bring. Mbata so kawai ku bari mu kwashi abun mu. Ko Alaji? Why you talk like this now? Why you do like this now? Look at this one. Why you talk like this? Alaji. Alaji. Yanzu. Kazo da igiya. Adora yanzu ka tafi da yarinya. Kawai magana ya kare. Ka tafi da shi. Babanci. Ai ka bari a shafa fati a raba goro dan a samu shedu. Okay. Ai to ni gani na kazo de rima de goro de komi na ka kawo shi gaba da. So I think that everything is here. Okay, Alaji. Okay. Alaji. Okay. She's very beautiful. Alaji. My chin. Alaji. Okay. Sama ya kamu dosa apa? My chin. Alaji.
Alhaji. Mai cinya ne. Alhaji. What be me dey? Lafiya Alhaji na ganka wujiga haka? Nyamura na gani. Zan aura. Nyamura Alhaji. To a ina zaka sata? Hannace za ta fita. Ita ta mai gurbinta. Haba Alhaji. Dan Allah ka tausaya min, ciki ne da ni fa. Dan Allah dan Annabi ni ma ki tausaya min, bukata ce da ni. Mata da yawa a gidajen iyayensu suka haihu. Ke ma ki bi su. Idan kin haihu za a kawo miki kayan suna komai da komai. Idan yaro ya girma ya isa yayi ki kawo shi cikin yan uwansa ya zauna. Akwai abinci a gidan ubansa. Amma Alhaji wannan wulakancin da kake yi yayi yawa wallahi. Gwari ki karshe shi. An dauki ragowar jas za a je a shanye. Ai gwari ki sha saboda na san daga yau ba za a sake haduwa da shi ba. Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taba yafe maka ba. Ni ma Allah ya isa kuɗi na da kika ci, ni ma ba zan taba yafe miki ba. Sha wacce bata sa arziki ba. Sai kaga karshen ka. Wallahi karshen ka ba za ta yi kyau. Sai buge ki katuwar banza katuwar wofi. Ko zaka gwada ne? Wallahi kana taba ni ba zan bar gidan nan ba, sai na tabbatar baka iya kawo motsi. Je dai katuwar banza. Ki san karfi ne da ita na bala'i. Ina biye mata zauna min za ta yaro kalban ciki. Sai an ji ciki na fito. Gwaran lallaba ta je ko a rabu lafiya. Idan Allah ya kai mu gobe za ku yi baƙuwa Inyamura za ta shigo gidan nan, kuma na son shaida muku da cewa in za ku zage dantse kun san su da iya miya da kula da miji. Kar ku ga akalata ta karkata ku ce ne muku rashin mutunci. Haba Alhaji, yaushe mun ka shigo cikin gidan nan da har zaka ce zaka kawo mana wata? Kin gaji da zaman gidan ne? Ni ban ce na gaji ba. Ji nake kin gaji da gidan. Littafi na dama akwai shauran takardu. Kuma biro na dab yake da ruwa. Ni kuma ba gajiya nake da rubuta takardar shika ba. Kefa? Aha, ni ban ce komai ba. Ya fi miki tunda har kin san kina cin arziki a nan gidan. Kuma ba ki so yanke miki. Hajiya babba a daɗe ana yi sai gaskiya. Ke kika ganni da muni na da ya sharata a lungo can ƙauye ina fama da alli. Kika tsaya tsayin daka tsakaninki da Allah kika ce kina suna. Oh, wato muke na ba tsakanin da Allah muke son ka ba. Tsakani da Allah ne. Kuma da farare bugun Abuja.
Son dai for outside abi. Haba. Ya, to yaya aiki? My love. Alhaji. Kana so ka ga abin da na dafa maka? Ya. Shinkafa da taliya. Na gani. This one like this one. Kanshi mai daɗi ko? Kai. Kuma fa Alhaji bai kare ba. If you finish all this one, ka gama cin abinci. Muwa. See myself. Kai! Alhaji, lafiya kake wannan ihu haka? No problem. Na love. My love. Wato nyamuran nan ce ta zo min da wata salon soyayya wanda ni kaina ban taba ganin irin wannan soyayyar ba. Wannan ihu kafin gari waye sai na yafi 100. Alhaji wai yaushe zaka girma ne? Sai da safe kar wacce sai da safe Alhaji they are jealous. Okay, open. Shikenan mun zama burori cikin gidan nan, mowa ta zo. Kin ga yanda ya haukace akan ta? Dare da rana akan wannan kabilar? Ab za mu kyale ta baraliya. Ba za mu batta ba. Duk abin da za mu sai mun yi shi a cikin gidan nan, tabar cikin gidan nan. Ai zance take yi. Ba dai dariya take yi ba, ta ci gaba da dariya. Kuka na nan zuwa saboda wallahi sai ta yi kuka da idanunta. Gaskiya. Dole ne kuwa. Dole ta yi. Kun ganni nan? Babu irin korafin da ban yi ba. Babu irin rigimar da ban yi ba. Duk masifar da ba kwa tunani na yi ta akan aure-auren da Alhaji yake yi. Amma da naga abun ba na ƙara bane, sai na haƙura. Na zuba masarautar Allah idanu. Nake zaman ƴaƴana. Idan ya saurare ni, to idan bai saurare ni ba, shikenan. Sai dai ni kullun addu'a nake yi. Allah ya saka da ɗebo cuta ya kamun cikin gidan nan. Saki daka. Ha? Saki daka. Alhaji me ne maka? Na ga kwana na ne. Ba zan kwana ɗakin ki ba, wallahi ba zan kwana ɗakin ki ba. Ɗakin cinyar da zan kwana. To me yasa? Kin sayar 20,000? Ni ba zan sayar ba. 50. Ba zan sayar ba na ce. My cinyar. Take my bag and cap. Sorry, my chocolate. Alhaji. Ka kuɗin. Allah da kin asara. Kai. My dear. My sweetheart. Amma wallahi kin ban haushin da kika an shi wannan kuɗin. Wallahi. To ya kike so na yi? Ba gwar na karɓa ba na rage asara da na karɓa ba da ban karɓa ba. Zai yi abin da ya ga dama ne.
amma fa yarinya kina da wayo ware da kika karbi kuɗin nan don an ce raba mugu da makami ibada ne. Na yi matukar mamaki da har aka anshe miki da ranki. Gaskiya wannan wulakanci ya karmi kora. Ai ina mai tabbatar miki yadda aka anshinawa haka ke ma za a anshina ki. Dan in har in ya burana tana a cikin gidan nan to babu abin da Alhaji ba zai iya yi akan ta ba. Shi yasa ki san me nake tunani kawai komawa za mu yi wajen wannan bokan wanda ya ba mu lakani yadda muka yi muka shigo cikin gidan nan da har yanzu muka kafe. Ko ya kika gani? Kuma fa haka ne kawata. Abin da ya kamata mu yi kenan. To shikenan. Amma wancan aikin ai yayi kyau ko? Kwarai yayi kyau boka dan har kyautar mota ma yayi mana. Na san zai iya. Ai da yana da kuɗin sayan jiragen sama da zai iya saya ma kowace ɗayan mu. Kwarai kwa boka haka ne. Amma yanzu damuwar mu guda ɗaya ne. Ya je ya auro wata mata. Daga baki ɗaya hankalinsu ya koma kanta. Mu bai ma damu da ya shigo ɗakunan mu ba. Wannan wace irin mata ce kuma? Wallahi wata inyamura ya aura. Wai. Na san inyamurai su ma abota tsafi ne. Kuma akwai su da tsimin gaske. Amma na san abin da zan yi. Ku aje abin da za ku aje wanda za a yi aiki da shi. Kuna komawa gida za ku ga abin mamaki. To boka, mu yanzu abin da muke so da kai shine ai mana abin da zai ji baki ɗaya ya tsane ta. Ya ji ya tsane ta ba zai iya zama da ita ba. Ya tsane ta yadda shedan ke tsana. Ke dakta yarinya. Waye ya ga miki shedan abun tsana ne? Bayan mu abokin aikin mu ne. Nan yanzu nan da kuke tare muke da shi fa. Ai da ba don shedan ba da ba za ku zo a nan gurin ba. Don haka ku aje abin da za a yi aiki da shi ku tafi gida. Kuna komawa gida za ku ga abun mamaki. Alhaji. Sanda za. Ke shege ce nan gurin. Alhaji. Wannan wani irin tambaya ne. No be here they sit down wait for you every day. Nan ne kullum ina jiran kayan ka dawo. Kai mutum ya ce rufe min baki. Ban da wari ba abin da kike a nan gidan. Duk kin cika min gida da wari kamar an buɗe shadda. No, me wey dey sent. Haba Alhaji. Na mi o. Ni ce fa cinye ranka. Ke? To fita zaki daga nan gidan. Daga nan fita zaki. Fita zaki daga nan. I don't know. Aji ana yi wanka na yi kwalli ana jira Alhaji. Alhaji ya zo ya ce tafi gidan mu ki roke mun shi da Allah. Kuma duk wannan munafika shi fuska ba mu. Amma ke matuciya ce. Ke azalma ce shi cutar ta kike yi tuntuni. Alhaji ka ya guri da Allah da Alabi. Mummunan banza na miki shi kawo. Alhaji mi yo chinyere abeg now. Ko ku ne? A kwarai kwa mu ne mana. Hajiya,
Hajiya ba kin manta abin da ta yi mana a cikin gidan nan ne? Amma lalle yaran nan kukan akwai shedanu. Ba haka ba. Dan Allah ni dai yanzu ku rufa min asiri ku banna a cikin ƴaƴana dan Allah. Allah sarki Hajiya babba. Aiki uwa ce. Ai babu wanda zai fitar da ke. Mu da ke cikin gidan nan mun ta kara ba. Ƙwarai kuwa. Ai duk wanda za ta shigo sai ta fita ta bamu da ke. Muna nan da ke. Yes? Who be that? You who? Chinyere. By this time? Knock my door, knock my door. What brought you by this time? Daddy, Alaji don't divorce me. Divorce? Toshimo Okochi nani? But yaushe na yaron nan? Ha? Shimo Okochi nani? Yaushe na yaron nan? Da zai ce ya sake ki. Me da kin yi mishi? Bai masa komi ba. Ina abubuwan wanda mu baki ki amfani da su? Baki amfani da su ne? Mami duk ina yi. Kawai ya dawo daga aiki ya fara duka na can ba mishi gida. And daddy, he give me 3 saki. Huh? 3 times? Hey, I'm finished. Oh, money no come again. Alhaji bize kara zuwa. Kai kana yi maganan kudi? Baka dubi irin walakancin wanda yayi mai yarinyanka. Eh? Kana maganan kudi. Oh yeah, come my daughter, come. Let's go. Alhaji. Huh? Ma ido why now? Su kudi tana shiga gidan nan na kawo shi ko bize kara kin. Hey, ma ido. Hey. Ina za ka? Ko za ka shi na sai na ga Alhaji. Idan ka kuskura ka wuce gunnan sai na maka lamba da bulala a baya. Gidan banki ne? Gidan banki ne? Sai gidan uban. Gidan banki ne? Kai gidan banki ne? Bai shezo. Alhaji. Alhaji. Bai zo da mutunci a nan ba. Sai na ji dalili da yasa ka sai kiyarin nawa. Kuma kai mashi duka. Ka zo ka doke shi an gaya maka jaki ne ko an gaya maka ba mu son shi ne ba ka hakura ba wallahi talahi ba zan yi hakuri akan wannan ba zan yi mutunci akan wannan kaga mutanen ka Alhaji su ne za su baka hakuri ka hakura ko baban cin ko ba ka hakura bane ne ai wannan mutane babu hakurin da za su ba benci ba to abu da yamu wannan sun ba na hakuri ji hakura je na ji baka hakura ba ai hakuri yanzu mana mun boye na saboda kama tana ga shi mama ji gida mama sakirate Shegiyanera na gode wa Allah da iban su ɗauri nake yin abin da na ga dama. Naira. In zagi uban mutum kuma in biya kuɗin zagin. Naira. Naira. Ita ce mai sai mai mutunci. Naira. Mai sayan soyayya. Naira. In yi abin da na ga dama. Naira. Mu da yake bata zo ba, a sha yanzu namu mutuncin bai zo ba.
shegiya naira. Chinyere, you said you're pregnant. Yes, what I do? Zamu zubar da wannan ciki. We must abort it. Never! Ba za a kashe min ya ba. Wannan cikin ba cikin shege bane da uban shi. Da uban shi wannan cikin ba za a kashe min ya ba. Gaskiya ne. Da uban shi. Yes. Da uban shi. Kuma Yes, Daddy. The father is rich. Nga idan Allah ya taimake mu. Baban shi ya mutu. Our grandchild is going to be rich. It's going to be rich. This belle, Wannan ciki, jari namu. This belle na asset. Asset. Take care of her well. Come out well, Chief. I'm waiting for you. Stop crying, my daughter. Stop crying. Stop crying now. Bari kuka. Papa Chinyere, ina da shawara. Mene shawara ki? Ina jin ki. Ya kamata mu doka Chinyere mu kai ta can kawai ta je can ta haihu. Me yasa kin kawo wannan shawara? Saboda ka gani idan Chinyere tana nan ta haihu, duk wanda suna neman ta za su gudu. Amma idan mun kai ta can kawai ta je can ta haihu, ka gani ba wanda ya sani in ta dawo ta koma fresh. Sai mu doka dandan mu kai ma Alhaji. Ita kuma Chinyere sai ta samu miji ta yi wani aure. Yes. Good idea. Wannan yayi daidai. Yayi kyau. Yanzu ki tattara kayanta duka. Ki kwashe kaya ki kai ta kawai. Ki kai ta kawai. Da kin je ki dawo. Kin ga gida babu kowa. Da kin je ki dawo. Gida babu kowa. A kai ta kawai. I like the idea. I love it. Come on. Chere, Martin! This man! Chere. Waiting them! But when I put the hand kashe unan 2 rats. Don't worry, make I tell you something. If you want to kill my children, sai ka kashe ni mu a Chinyere. Sai ka kashe ni ka je ka yi rami guda uku ka sa ni sannan ka sa yara na. And for the last time, kada ka sake kiran yara na 2 rats. Una sun wuce ma rats. Ka san me su min tun da na zo nan gari ka taba gari cici na da wani. Ina lebra na tun da na bari ne ja na zo nan gari muna zama lafiya da jama'a. Na je na gama jini bai bushe ba sun je sun tura min ina za su. Mama, this man will kill us. This man will kill us. He will kill us. Listen. It was a mistake. Get quiet. Bakin ka wuri nan. Ka yi hankuri, kaji. I beg, no verse, Idan onku nasu ya dawo ya tafi aiki, zan gaya mishi. Kaji. Warn them. I go warn them. I go warn them. Ka yi hankuri. Warn them. Na zan da ma dan na zo za ci ayi hakuri. Tun da riga an cuce ka, to ka ga musu. What did you do to him? Come here. I'm sorry, don't beat up. No, my brother. Babe, where are they? Yeah? Who is in this place? Come out. I'll kill somebody today. It's me. Hey. Where are your boys? Look at
What your boys have done to my brothers. Chima. Where are they? Look at what they've done to my What brother. happened? Imagine. Who is there? Come out. I'll kill those boys. Okay. Where are they? Imagine. Bring them out. Where are they? Where are they? Bring them out. I must kill them today. Where are they? Imagine. Where are they? Where are they? I'll kill somebody today. Why are you crying? What is it? They pushed me down and ate all my brothers. No. Guess what again? Chineke me. These children, if they don't kill me in this village, I will kill them. Where are your children? Uncle, I don't know. You don't know. I'll bring them out. I will kill them. I will kill every one of them.